komai. Biki na gidanmu irin sa ba a mai. Biki na sa Usaini kun gade an gama komai. Wani MJ ne gidanki yau ba aike ba, ga wakar auren gidanki ne ba sako ba. Uwa ta gari hajiyar mu mai tarin girma, ashe lallai yau bikin mu ba mai mana karya. Mamar ango inda ke MJ na gama kuka, mamar ango ga Hassan yau ya zama ango, mamar ango ga Usaini ma ya zama ango. Auren soyayya suka yi auren soyayya. Ashe auren gidanmu ne amarya a yau bakin girma. Fatima amarya gashi kin girma, Hassan ango gunki gashi ya girma, Sadiya amarya wallakin girma, Usaini bijinki a yanzu ya girma. Auren soyayya kuka yi na shaida, yasa MJ na zo da gangar girma, da wake ango amarya kun aure. Mana wallahi batun makin iya soyayya, kin samu Hassan angonki mai alkunya, ki ta kunki amarya ke ce ta daya, a gurin ango Hassan ke ce ta daya. Soyayya ta kai ku gashi kun auren kauna. Kai Sadiya amarya zauna a gida, ke ce amarya walla ke ce da gida, ke ce sarauniya gurin Usaini dan hajiya, ango kuma mai gida. Ina mata ku yi rawar ku ba karya, ku taka ku juya kar ku ja baya. Mana bikin da Halima ce amarya, da Fatima kun ji dai amarya. Auren soyayya suka yi ba karya, Hassan ango ga Usaini ba karya. Bali MJ na ce ku kama soyayya, ashe turmi ba ta yi sai da tamarya, kyawun daki ba ta yi sai da amarya. Idan kaga ango za ga amarya, taka rawar tun daga amarya. Soyayya idan ka sha ango ka ba amarya. Soyayya idan ka sha ango ka ba amarya. Soyayya ta kai ku yau kun aure, kashi yau za ku yau zama tare. Ango da amarya ba batun ware, dangi muna rawa muna fesa turare. Auren soyayya an kai wa tagwaye. Soyayya idan ka sha ango ka ba amarya. Bikin gata an kai wa amare, Fatima da Sadiya a kun zama amare. Kun yi dace mazan ku za su share hawaye. Ina mata ku yi rawar ku yau biki na tagwaye, muna murna muna fadin tagwaye sun aure. Sama na gode. Soyayya idan ka sha ango ka ba amarya. Ango da amarya ku yi zama na amana, samkar a cikin ku rike sirrin juna, ku damke so a ko ina babu hiyana. Soyayya ce ta kai ku auren kauna, Ibadi MJ ina maku fatan kairi. Allah ya bara zaman lafiya, amin.